Babbar magana, don kuɗin lilin Baba Ummi Rahab ta aure shi. Yanzu nan wani labari yake karaɗe soshiyal midiya. Mutane da yawa sun yi mamaki da wannan labarin na cewa Ummi Rahab don kuɗin lilin Baba ta aure shi. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suke ta ƙaryata cewa ba don kuɗinsa ta aure shi ba, kawai dai sun yi soyayya ne. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan cewa bai kamata mutane su ringa irin waɗannan maganganun ba, kamata ya yi a yi musu fatan zaman lafiya, domin kuwa wannan shi ne abin da ya fi kamata a yi a kan lilin Baba da Ummi Rahab. Kamar yadda ka sani dai a yanzu haka mai sauraro, Ummi Rahab da lilin Baba sun zama ango da amarya, domin kuwa a yanzu haka Ummi Rahab ta zama matar lilin Baba, domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa sun yi murna, wasu kuma ba su yi murna ba. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro ka san cewa dai mutane da yawa sun ji haushin Adam A Zango da bai ziyarci wajen shagalin bikin Ummi Rahab ba, domin kuwa suna cewa gaskiya bai kamata ba, yana matsayin uba, ka ga ya kamata ya ziyarci wajen shagalin bikin amma bai je ba. A yanzu haka mutane da yawa suna ganin laifinsa, wasu kuma ba sa ganin laifi. To kai mai sauraro, a yanzu haka kana ganin laifin Adam A Zango da bai je ba, ko kuma kai ma ba ka ganin laifinsa? To mai sauraro, mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna jira mu ji daga gare ka, domin wasu suna faɗar ra'ayinsu, kai ma ka faɗi ra'ayinka a kan wannan al'amarin. To mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye.